kallon mu barkanmu da waraka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Uwar Jiki. Shirin Uwar Jiki shiri ne da zai dinga tattaunawa da masana ƙwararru a fannin kula da lafiyar al'umma. Masu kallon mu a wannan makon muna asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke nan Kano, kuma a halin yanzu ina tare da wani likita wanda zai yi mana bayani akan cutar infection, watakan wanda aka fi saninta a Hausance da cutar sanyi. To za mu so mu je sunan likita da kuma fannin da ya fi ƙwarewa. Ni sunana Dr Khalid Sunusi Kani, wanda aka fi sani da Dr Kani, daga nan asibitin Murtala na ƙwararru. Ni ina ɓangaren duba kowane ma irin ɓangare, general physicians kenan. Sannan kuma idan abu ya fi ƙarfinmu sai mu tura wa ƙwararru, specialist kenan, ko kuma mu ce consultants. To abu na farko dai da masu kallonmu da sauraronmu ya kamata su fahimta shine, idan aka ce cutar sanyi kamar yadda mata sukan faɗa, so magana ta gaskiya cututtuka ne da yawa aka haɗa a waje ɗaya. Shi yasa a Hausance da wahala a iya faɗar sunan cuta kai tsaye. To abinda ake nufi da cutar sanyi shine, na farko cututtuka ne waɗanda suke da alaƙa da private part da kuma ɓangaren da fitsari yakan fita. Idan a mata ne za ka iya cewa ɓangaren vagina ɗinsu har izuwa kan sama wajen su uterus gaba ɗaya. Sannan kuma idan a maza ne, daga mazakutarsu har zuwa kan maybe wajen da fitsari yakan fito, sannan kuma har zuwa inda akan ajiye shi kansa fitsari, su ma haka zalika a ɓangaren mata. Wato reproductive system da kuma urinary system, urogenital system kenan idan aka hada gabaki daya. So waɗannan cututtuka na wato ciyan sanyi, da akwai ɗaya daga cikin component ɗin da ake kira da sexually transmitted infection, sannan da akwai ɗaya ɓangaren da akan kira shi da urinary tract infection. To idan ka ɗauki sexually transmitted infection shi kadai akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashinsa. Idan ka ɗauki urinary tract infection shi kadai, shi ma akwai abubuwa da yawa a cikinsa. To wannan sexually transmitted infection, kamar yadda hukumar lafiya ta duniya ta ba da ƙididdiga, tana magana akan cewa a koyaushe a kowace rana akan samu kimanin akalla ba ƙasar ba mutum miliyan 1 da suke kamuwa da waɗannan cututtuka, wanda a shekara a kowace rana akan samu kimanin mutane miliyan 1 da suke kamuwa da wannan cututtuka na sexually transmitted infection. Sannan kuma a shekara idan aka haɗa gaba ɗaya ƙididdigan a yadda ta faɗa, shine akan samu mutum wajen sama da miliyan 500 da suke kamuwa da waɗannan cututtuka a shekara, wadanda akan samu mutane da yawa da suka rasa rayukansu. To kun ga wannan abu ne mai matukar muhimmanci da ya kamata a wayar da kan mutane a kai, sannan kuma su fuskanci menene alamomin wannan cuta, sannan kuma me yakan kawo ta, sannan kuma ta yaya za su iya magance ta. Shi sexually transmitted infection ko kuma sexually transmitted diseases, da akwai abin da ake kira da kamar gonorrhea, da akwai abin da akan kira da syphilis, da akwai abin da akan kira da trichomoniasis, da akwai abin da akan kira da human papilloma virus, sannan kuma da akwai cuta wacce yawanci mutane sun sani da akan kira da HIV/AIDS. Duk suna cikin wannan rukuni na wato sexually transmitted infections. Sannan kuma a bangare na wato urinary tract infection, muna da abin da ake kira da kamar urethritis, muna da abin da ake kira da kamar su cystitis, muna da abin da ake kira da kamar su pyelonephritis. Waɗannan cututtuka akwai wanda yakan taɓa daidai inda fitsari yakan fita, da akwai inda yakan taɓa inda ake ajiye shi kansa fitsarin, da akwai inda yakan taɓa shi kansa wato ƙoda din. Mutum ba za a ce wai ya kamu da ciwon ƙoda directly ba, but amma ƙodar ta ɗan sama infected. To wannan shine maybe muke kira da kamar pyelonephritis. So waɗannan su ne rabe-raben da nan ɓangaren da kuma nan ɓangaren.
kamar yadda na faɗi jerin cututtukan gashi har da ma wani jinsi na kamar yeast da ake kira kamar kace vaginal yeast, genital yeast, shi ma abu ne mai zaman kansa wanda duk da waɗansu suna ganin cewa shi ma akan iya sa shi a ɓangaren wato infection, wato amma dai ba a raba shi a ƙarƙashin nan ba. Shi ma za ga cewa duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da mata sukan kalla sukan ce wato ciwon sanyi. So gaskiya babu abu ɗaya ƙwayar wata cuta guda ɗaya da zaka ce ita kaɗai ce take saka su baki ɗaya. A'a, kowace da akwai ƙwayar cutar da takan saka wannan cuta. Da akwai abin da muke kira da wato Neisseria gonorrhea, wato kamar wannan bacteria din ita ce take saka wannan wato cuta. Da akwai irin su like human papilloma virus wato HPV, shi ma virus ne da yakan saka wannan cuta daban. Su syphilis wani kowanne da akwai bangaren abin da yakan saka wannan abin. Kamar irin su magana ta urethritis da na yi, irin su cystitis da na yi, duk ba wani abu bane ba, za a iya samun kamar ko da irin su E. coli maybe su shiga wannan waje, wanda mafi yawancin wannan kwaya halitta ce da akan same ta a cikin GIT wato a cikin kayan ciki. To idan mutum maybe yayi bayan gida ko bai wanke ba yanda ya kamata, musamman a mata maybe idan suka ɗauko, saboda su bangaren urethra inda fitsarinsu yakan fita da kuma inda akan yi bayan gida duk zai iya zamantowa wajen layi ɗaya. To idan suka zo suna yin tsarki za su iya ɗauko wannan bayan gida sannan su shafa a wannan waje. Idan suka shafa a wannan waje, wannan ƙwayar cuta za ta iya shiga ta hayayyafa a wannan waje ta bayar. To kaga kenan za ka iya cewa cututtuka ne, abubuwa daban-daban da sukan haɗu sukan bada ita wato wannan cuta ta infection. Idan ka ɗauki kamar urinary tract infection, za ka ga cewa mafi yawanci gaskiya mata sun fi zuwa da wannan cuta ta urinary tract infection, ba don wani abu ba sai don yanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu. Akwai abin da muke kira da anatomical structure, yanda Allah subhanahu wata'ala ya halicci mata musamman bangaren private part ɗinsu, da akwai abin da muke kira da urethra, wato inda fitsari yakan fita zuwa waje kenan. To wannan urethra ɗin a mata Allah subhanahu wata'ala ya yi ta a matsayin ƴar ƙarama, ita kuma ta maza tana da tsayi sosai. To wannan karanci ko kuma wannan rashin tsayi na wannan urethra din yakan taimaka wajen kawo wa mata recurrent infection, wato su samu wannan infection din akai-akai, wanda yana da alaka da dan bayanin da na dan yi a baya kaɗan. To compared to wato maza, su ma sukan samu wannan wato UTI, but amma ba a fiye samu da yawa a cikinsu ba. To mafi yawancin cututtukan gaba ɗaya da na faɗa maka, so alhamdulillah maybe za ka iya cewa suna da jibincin yanayi kusan iri ɗaya idan suka zo maybe presenting. Mafi yawanci za ga cewa mata ko maza sukan yi fama da maybe zafi na fitar fitsari idan suna yi. Za su iya cewa mutum suna fama da kamar zafi, dysuria kenan, wato in za su yi fitsari su dinga jin zafi haka. Sannan wani lokaci sukan iya fama da samun kamar discharge haka, su dinga fitar da wani ruwa wanda ba na al'ada ba. Na al'ada a misali shine ka saba ganin maybe fitsari ga yanda yake, but amma sai gabancin ka gama fitsari wani abu yana biyo baya, ko kuma kafin kai fitsari wani abu yana fitowa, ko kuma ya danganta da wannan abu. Sannan shi kansa kalar na ruwan da yakan fito shi kansa ya bambanta. Wani ka gan shi ruwan rawaya, wani ka gan shi farfari, wani ka gan shi maybe shudi, ya danganta da wacce iriyar ƙwayar cuta ce ta haddasa wannan abu. Sannan kuma za su iya fama da kamar ciyan mara, kamar kullewar ciki haka, wani lokaci yakan zo da irin wannan tsari, more especially idan abin ya cinye har ya kai munzalin da mukan iya kiransa da pelvic inflammatory disease, wato PID kenan. So za su iya zuwa da maybe ma hali na irin zazzabi a jiki, saboda idan dai mutum yana dauke da infection zai iya samun kamar zazzabi a jikinsa, wanda zazzabin zai ga cewa ya samu bambanci da irin na su malaria. Maybe na malaria za ka iya cewa is intermittent, on and off, haka zai je ya zo ya dawo ya koma ya dawo. To amma shi irin wannan zazzabi za ka same shi kaga cewa zazzabi ne da za ka ga kamar yana dan tafiya haka, but amma wani lokacin zai iya yin zafi sosai, wani lokacin kuma za ka iya jin shi ma babu zafi sosai, but amma za ka ga ba da yamma ya fi zuwa ba. So mutum kuma zai iya samun maybe ma har irin su ciyan kai din nan da irin mutuwar jiki, duk gaba daya mutum zai iya samu. But amma ita wannan cuta ta sanyin mara ya fi ta'allaki da bangaren al'aura, mafi yawanci ta nan akan iya samu.
idan mutum ya zo samun saduwa haka zai iya samun abin da muke kira da dyspareunia, wato kamar mutum ya dinga jin zafi a yayin da yake samun saduwa da wato partner ɗinsa kenan. So duk waɗannan su ne maybe za ka iya cewa kaɗan daga cikin alamomi na jimilla ga baki ɗaya, amma akwai wacce idan mutum maybe ya samu maybe ana cikin saduwa da mace za ta iya ganin ɓallewar jini a tattare da ita, irin su wato idan tana fama da cervical cancer kenan duk gaba ɗaya. So ya danganta, wanda na ce kamar human papilloma virus ita take cause ɗinsa. To wannan alamomin suna da ɗan yawa, maybe idan nan gaba mun fara ɗaukar ɗaya bayan ɗaya za mu fara ɗaukar kowace cuta, sannan kuma sai mu bayanin alamominta, sannan kuma mu ba wa mutane shawarwari akan yadda za su iya kare kansu akan wannan wato cuta. Mataki na farko shine a yayin da ka fara ganin irin waɗannan alamomi shine ka tsaya kai karatun ta nutsu, kada ka ci gaba da ba da kanka zuwa partner ɗinka, domin wannan kamar mugunta ce da kuma ƙara yaɗa cuta a cikin mutane. Kana jin wannan kamata ka kama kanka, idan mata ce da miji su kama kansu su tafi asibiti domin a duba a ga menene asalin abin da yake damun su. Idan aka duba a ga menene asalin abin da yake damun su, za a ɗora su akan magani. Mafi yawancin waɗannan cututtukan ba mutum ɗaya ake treating ba, mafi yawanci ana treating mata da miji ne, ko kuma in ce partners ɗin da suke kwanciya da juna, yawanci duk su biyun ake treating domin a ga cewa an kawo ƙarshen abin gaba ɗaya. Sannan uwa uba, idan mutum har ya zama wajibi sai ya sadu da abokin zamansa, to shine muna ba da shawara akan cewa ai amfani da waɗansu abubuwa da za su iya ba da kariya, kamar irin su wato condom kenan, wanda za su taimaka wajen kare wannan partner ɗin daga kamuwa daga wannan cuta. Ko kuma maybe idan mutum zai samu kwanciya da wanda bai gama yadda da ingantacciyar lafiyarsa ba, muna ba da shawara mutane ya zama wajibi su dinga amfani da waɗannan abubuwa na kariya yayin da za su sadu da abokan wato zamansu ko abokan mu'amalansu. To masu kallon mu, kun dai ji yanda likita ya mana bayani dangane da wannan cuta ta infection, wato kan ciwon sanyi, inda ya bayyana mana yanda ake kamuwa da ita. Shin idan an kamu da ita ya mutum zai yi? Shin ya ma zai gane ya kamu da ita? To lokaci ya cin mana, ba wai don mun kammala ba, amma ku biyo mu a wani mako na gaba domin jin yadda za mu ɗaura muku bayanin. Sunana Hajara Adam Ladan, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Matasa 247.